Barkanku da zuwa filin tsokaci a danna subscribe. Salisu yaro ne, Fatima saurari batun da zana furta. Cikin zuciya akwai labari Fatima, baki an fi san faɗin alkairi Fatima. Sabon zuciya ne zan bayyana Fatima, ki amshe shi karkice babu guri Fatima. Ni da ganin ki zuciya ta harba, baki na ya kasa furta wannan kulli Fatima, amma zan faɗe shi yanzu a waka Fatima. Duk maganar da zan yi to sai kirka Fatima, dan da ganin ki zuciya ta yi saka Fatima. Dalilin ki ne na je ni masaka Fatima, ki karɓe ni zuciya ta huta Fatima. Duk burin da ke cikin raina Fatima, bai wuce a gida ne yanzu ki huta Fatima. Zauna na faro da zantukan soyayya, na tabbata akan soyayya ne, wasu har ma akai su kwana can makabarta.